Okay. Amnan muna nan wani ƙauye can ake ce mai bai damfami. Muna can muna daukan wani sin ne. Soja na baba. Na baba ya sunan wannan sin din. Wallahi kana ga sadaru da Allah ya yarda. Sunan sa kenan? Yi wallahi Allah. To yanzu kai dan Allah sai ka ganta da gaske. Izinin Allah ta'ala sana ka sai gidan Sadiya zo. Alfarma sai dubu. Kai dan aje mana kai ko ai? Ga dan iska kuma. Ka ga wannan kana je ne mun fada akan wannan abu. Masu kallo yanzu muna nan. Masu kallo yanzu haka muna dauka ga na baba. Ga na baba. Ya ga Sadiya Haruna. Wai sai ya ga Sadiya ga Salisu Boti. Ga Ayagi ga Karaman ga Sarki Hassan. Kai bu wane wanda yake shan yogurt? Wai wanda yake shan yogurt? Darakta. Ba ba mu abinci ba. Ba abinci sai gwada muke sha wallahi kawai ne sai ya lami. Ko ga mu je mu dauka. Wallahi ya lami haka nan za mu sha.